ce maka gidan yan uwanmu na zo. Za ka raina mu wa mutane wayo. Dama ni ajin ka ce? Da ka samu ma na kula ka? Gidan yan uwanki kika zo? Ke dai yar ƙauyen ce kawai dama ba kya so ki ga mu. Ba yar ƙauye bace kuma nan da kake gani na ni ba irin ajin ka bace dama irin baka gani ba? Irin ajin masu kuɗi ce. Kai. A hakan? Ya. Kai da Allah malam dan dakata. No time for you. I'm going. Da Allah dai na wasa wani Suleiman din. Suleiman naki. Suleiman dina wai aure? Yayi aure. No. Taya ma ya isa yi aure bai faɗa mun ba. To ai bai faɗa mun zai yi aure ba. To kawata waye Suleiman a cikin samarin ki? Me dan yayi aure kina da wa'inda suka fi Suleiman? Dan haka ki dale shi kawai. Haka ma ke faɗa waye Suleiman a cikin samari na. Kin manta wace ce ni kawata? Kin manta? Ni sai na ba mutum damar ya rabu da ni ko na rabu da shi sai na bashi damar ya je ya abu. Kar fa ki manta, ki fa kika je kika yi mai honin akan ya rabu da ke fa. Kika ja mai kunne, kin manta abin da kika yi masa ne? Nan da kake gani na ba uban da ke duk wani gaye a kawai nan a bana ke ba ga higata ba? Kai yanzu ne a hakan gaye ne? Gara wayes kenan. Yanzu ka dube ka uwa an ji kaburi. Ko ma me zaka ce kace? Ko ma wai kai gaye ne a haka? Ai yanzu fadan ba wai akai na ake ba kan abokina nake fadan. Ko ma me za ka ga min ka ga min ba zan biye ma ba. Amma ni gara wayes. Ni gara wayes. He na raba ka da yarinyan nan. He abokina ya koma soya da yarinyan nan. Ni na kai ba kanina bane? Yo kai in banda iskanci ma da sandarta dan iska ka zo ka rika don duka yari nawa take. Wai kana ga za ta yanka kan ne? Ka je za ta yanka kan sai mu gani a san abin da baya akai. Kuma yanzu in banda dan iska ne kai